La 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 la. A'a, an mashalilan mawaƙa ina zuwa haka, na ga he sauri kake kuma kana ta wata waƙa wai la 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 sarkin nazari. To ma ina za ka ne na ga sai fara'a kake. Kai, Amadu sarkin tambaya. Kai duk inda ka haɗu da mutum ba ka da wani abu sai tambaya. To shi kenan, da kai haƙuri ma zan zo har gida in tadda kai. Wallahi tallan wani ɗan takara na ɗauko mana. Wallahi wani matashi ne, ka san an ce mai kamar zuwa akan aika. Ya tsaya takara a nan zango wat ɗinmu ya tsaya takara, zangon markita, rimin kebe, zangon rimi, zangon gabas, nan dai zango gabaki ɗaya ya tsaya mana takara. An mashale na ɗan dakata, kana nufin Muntari Ali? Yawwa Amadu, yawwa shi nake nufi, shi ne tabbas, ko kana da masaniya akan shi? Gaskiya na san shi, ɗan gwagwarmayar siyasa ne sosai. Mutum ne shi mai son kyautata wanda yake tare da shi, kai a tarihin rayuwar Muntari Ali ba taɓa jin shi da wani abu na ɓatanci ba. Ka ga sanin darajar manya, don haka mu je ni kai in raka ka ma mu je. To alhamdulillahi, kaga da yanzu zan tafi ni kaɗai, yanzu ku tafiya ta zama mutum biyu mu je duk mu tattaro mutanenmu mu wayan musu da kai. Ga matashi farar zuma farar saƙa. Wallahi ni tun da na gansa ni kawai na ji a zuciyata ya mun Muntari Ali sabon kamsila na zango insha Allah a jam'iyyar mu mai kayan daɗi NNPP, jam'iyyar Madugu uban tafiya da Tarabi Musa.